wani ne yazo ya ce ya rasulullah koya min abin da zan dinga yi wanda Allah yake so. Yace ka dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai yace to wannan dunna Allah ne, ina nawa? Sai ce kace Allahumma ghafirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Yace akwai wani abu da ya rage bai shiga ba? Yace babu. Yace to kalle zamci wannan. Duk sanda kashe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, kace Allahumma ghafirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Kaga kawa Allah taken da yafi so guda 5, sannan kuma ka gaya wa Allah damuwarka guda 3. Damuwarka ta farko ayi ma gafara, damuwarka ta biyu ayi maka rahama, damuwarka ta 3 ayi maka arziki. Ayi ma arziki akaramaka Allah. Saboda arzikin nan shi kansa arziki yana jawo arziki. Allah arziki yana jawo arziki.